hudu wanda yake magana har ta je gaban magana sarkin kano murabus. Da suka daidaita a tsakaninsu mai martaba sarki ya ce to ai shi kenan wannan magana ta riga ta mutu, amma a lokacin nan sai duk su ce a'a, tunda wannan abun ya riga ya shafi ni, ya shafi karena wanda ake gani, to ya kamata mu ba da misali akan wannan. Saboda haka mai martaba sarki murabus shi ya nuna cewa a'a, ai wannan ba sai an sauke shi ba, ni ne da daji ce sai an sauke shi. To sannan kuma a lokacin nan aka sauke shi. An same shi da laifi ne? Wato ya dai ba da yanayi yadda aka samu wato takaddama tsakaninsa da wani, amma a wannan takaddama an riga an warware ta, an riga an gama da ita, amma duk da haka dai laifinsa ne domin shi ya ba da yanayi har aka samu irin wannan. To saboda haka domin gwamna ya nuna cewa duk wanda ya samu irin wannan wato ba za a bar shi ba, saboda haka gwamna ya ne na dage mace sai an sauke shi, kuma aka sauke shi. Tunda aka sauke shi kuma ya yi nadama da sauransu, ya yi biyayya, ya daina irin waɗannan abubuwan, kuma yana taimakawa masarauta da sauransu. To shi ne ainihin wannan jita-jita da kake ji cewa ana so a sake mai da shi dagaci. Wannan an sake mai da shi dagacin ni a awona wato ba wani laifi ba ne, domin dama can wancan laifin ma wato ni ne dai na daji ce sai an cire shi. Amma waɗannan kuɗin alhazan mata ya ci ko bai ci ba? Bai ci ba. To shi kenan, bari mu je da tambayoyin